dinga ce malin nan har ba bure mu wani kai na cire mu mutum kunne wallahi. Ya ka san duk inda goma ta gida take mun ba na iya fitowa idan ba ni. Amma da kin bari sai mu. Dabkeken shiri da ya tafku gashi nan zuwa taskau daga babban kamfani Hanan Synergy Concept. Shahida. Za a samu damar ki. Ai na jima ina tunanin wannan kalmar taka. Ta cuɗe ni in cuɗe ka. Matukar za ka bayar to ya kamata kai ma a baka. Shahida. Zan faɗi sirrin zuciya ta ya mai suna. Ba na gado da ran ƙauna a to balle rana. Ke ce burin zuciya